Da Allah malam yana tambaya da Allah. Yanzu gari rara ne ko kuma dare ne? Okay, ni ba gode a gari. Gani kin nan wallahi ba na jin daɗi amma Assalamu alaikum. Kin sa ni wallahi. Assalamu alaikum. Alaikum assalam. Ya yi kin minti da. Da Allah malam tambaya nake yi. Ina jin ka. Da Allah soyayya kake yi ne? A don uwar kake iya nake. Assalamu alaikum. Alaikum. Da Allah malam yana tambaya. Me kika ce? Da Allah ka shawu ne? Sadiqa? Ka shawu ne? Ina ɗayar rayuwa yanzu. Allah ya cire ka. Shin da Allah an ci nuna da zafi ne? I got a lot of songs she sings so I make her meet